Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan AIZ TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura labaran namu. A cikin labaran namu na yau za mu ji cewa ministan mata da wasannin motsa jiki ya kai wani ziyarar rangadi a jihar Tawa, inda daga bisani kuma sai mu ji a dangane da aikin hajji da ake gudanarwa a ƙasa mai tsarki, inda wannan kamfanin da yake ɗaukar hidindimun alhazai wato kamfanin nan Alƙiblataini suke gudanar da ayyuka na daɗaɗawa alhazai. Ga labaran dalla-dalla. Ministan mata da wasannin motsa jiki Sidi Muhammad Al-Mahamudi ya kammala rangadin da yake a jihar Tawa. Bayan hakan ne ya ziyarci wani taron manema labarai. Ya sanar da dalilan wannan rangadi, inda aka gudanar da taron a ɗakin taro na gwamnatin jihar Tawa. Ministan tare yake da rakiyar manyan jami'an ofis ɗinsa, tare da gwamnan jihar Tawa tare da mambobin kokawar gargajiya, inda ya ziyarci filin ƙwallon ƙafa da kuma filin kokawar gargajiya. Bayan addu'o'i da aka gudanar, an gudanar da taken ƙasa, sannan aka saurari jawabin shugaban wasanni. Ya ce ya kawo wannan ziyarar ne domin shiri dangane da kokawar gargajiya da za a gudanar a nan jihar Tawa nan da wata 6. Ya ci gaba da cewa sun zo ne su ga yadda filin yake, yana da buƙatar wasu gyare-gyare ko kuma faɗaɗa shi da sauran abubuwan da suka dace. Ya ce za a gyara wajen zaman mutane da faɗaɗa filin don samun yadda zai ɗauki al'ummomi masu yawa, tare da inganta walwalar al'umma a wurin wannan gagarumin taro ta kokawa wadda za a gudanar a wannan jihar. A dangane da hajji kuwa, inda ake gudanar da ayyuka da suka shafi aikin hajji a can ƙasa mai tsarki a ƙarƙashin kamfanin nan na Alƙiblataini, wanda yake jagorancin wasu daga cikin mutane na ƙasar ta Nijar. Kamfanin na Alƙiblataini a ci gaba da jagorantar mahajjata tare da ziyarce-ziyarce a wuraren masu ɗimbin tarihi. Kamfanin suna gudanar da ayyukansu
kamar yadda ya aiwatar a shekarar bara, shekaransa na farko da ya gudanar da irin wannan aiki. A wannan shekarar ma wasu al'ummomi sun ba shi yarda da samun kamfanin da suka yi da gaskiya da riƙon amana, don haka suka ba shi amanarsu na gudanar da aikin hajji a ƙarƙashin kamfanin a wannan shekarar. To, alhazan na kamfanin na Alƙiblataini sun samu sauka a ƙasa mai tsarki tun ranar 20 ga watan Mayu ta shekara ta 2025. Da isansu aka wuce da su masaukinsu a ranar 22 aka kai alhazan ziyarar maƙabartan sahabbai mazan daga waɗanda suka yi gwagwarmaya suka kare martabar musulunci na Uhud. Sai kuma masallacin Rauda shi ne inda suka ziyarta na ƙarshe. A ranar Juma'a bayan sauka masallaci suka ɗauki aniyar tafiya da su zuwa garin Makka. Bayan an kai su masaukinsu, sai daga bisani aka kai su masallacin Haram don gudanar da Umara tare da wakilan kamfanin da kuma da malamansu. Mahajjata da suke ƙarƙashin kamfanin sun isa harami don gudanar da Umara tasu, kuma mahajjatan sun nuna jin daɗinsu dangane da yadda ake tarairayensu da gudanar da ayyukansu kamar yadda ya dace. Sun yi kira ga al'umma a kan su ba da kuɗaɗensu ga wannan kuma su ba wannan kamfani dama wurin gudanar da hajjinsu da kuma